أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Al-Qur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Asabar 30 daidai ga watan Rabiul Awwal hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443 wanda ya zo daidai da 6 ga watan Nuwamba watan 11 miladi da Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan mun manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu An-Nisa. Karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a shafi na 89 a kuma ƙarshen aya ta 73 faɗan sama lokacin sarki. Wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka allam takum bainakum wa bainahu mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Wanda ayi wasa ƙarfi iko Allah ta'ala. Za mu tashi doron aya ta 74. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما إن شاء الله. اللهم لا في ما شاء الله سلام. Mun ji yadda Allah subhanahu wataala ya kirayi mumini ya ba su umarni irin yadda yake buƙatar su fita a fagen daga wajen ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala, ya ce mari su fita ciri ciri ko kuma su fita baki ɗayansu. Amma dai
Allah ya ce daga cikin ku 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 mu'mini akwai wanda sun saji da ku amma ba ku bane. To ire-iren wadannan Allah ya ce akwai wanda ke nauyin jiki. Amma idan da za ku je can wata musiba ta riza da ku zai ce Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi dan bai je wurin ba. Idan kuwa nasara daga rabasa aka samu fa ka ga yana ciran yaza cewa ina ma dai shi ma ya je eh yin saboda Allah abun in an samu ne ido rufe amanta wanda aka yi tare da su ai bai kamata ba ai naka naka ne eh naka naka ne kuma nakan ma naka ne wannan shine hali da kuma yanayi na wasu waɗanda suke fake ko matsale a cikin mu'mini tare da su din ba su samu wannan riga ta imani ba to sai Allah ya fito karara yace me yaki fa wanda zai yakin nan shine wanda ya yarda da Allah kuma ya yarda da ikon Allah Allah ce falyuqatil su je su yi ta yaki dan daukaka kalmar Allah su waye alladhina a fi sabilillahi dan daukaka kalmar Allah su waye zasu yakin alladhina yashruna alhayata ad-dunya su ne wanda suke sayar da suke sayar da ko suke sayan mun kulai suke siyar da rayuwarsu ta duniya bil akhirati da ta lahira ma'ana sun yadda su rasa rayuwarsu ta duniya dan samun dawwamammar rayuwa wacce ta lahira sun yadda su rasa rayuwarsu dan samun gobe kiyama sun yadda su rasa dukiyarsu dan samun ta gobe sun yadda su rasa matansu da ƴaƴansu na nan duniya dan su samu na gobe kiyama wannan wanda yayi da akwai tashi bayan mutuwa yayi da akwai wuta akwai aljanna shi kadai ne zai iya tsayawa yawa Allah aikin da yake bukata Allah ya ce mai yuqatil fi sabilillah duk wanda ya fita yayyaki dan daukaka kalmar Allah to shi wannan ya sani bai da asara a hanyar Allah Allah ya ce babu asara in dai har ka fita dan daukaka kalmar Allah fayuqtal a can fagen daga sai aka kashe shi wannan da ya fitan nan au ya ghalib ko kuma shi ne yayi nasara yayi rinjaye akan abokan gaba to duka ɗayan biyun nan bai da asara Allah ce fa sawfa nu'tihi ajran azima da sannu za mu bashi lada wacce take babba lada mai girma ashe kai mu'mini baka da asara kai baka da asara shi yasa a can wani wuri Allah ke ga mu'minin su ga wa kafire qul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi aw bi aydina amma da fatarar da su mun kulai ka gaya masu mu fa ba abinda kuke zaman jiran ya faru da mu fa ce ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu ma'ana shi mu'mini bai da asara shin shi yayi nasara ko ko nasara kai akan sabbi asara ba shi ma'ana ku imali mu kashe ku mu samu falala addinin Allah ya sama mu samu dukiya in ba kuma ku kashe mu mu samu shahada kai tsaye mu tafi aljanna straight forward kai tsaye babu jira wa nahnu natarabbasu bikum muku wa zaman da ku kaga muna yi tare da ku kawai dai muna zaman jiran ne an yi sibakum Allahu bi azabi min indih Allah ya shafar da ku ya jam'e ku da wata azaba ta musamman daga bangaren sa au idan bai ga damar kama ku da kansa ba bi aidina sai dura mu akan ku ashe mu'mini bai da asara mu'mini bai da asara yan uwa da ƙara jajircewa a ƙara dagewa a ƙara nacewa a dade miƙewa tsaye a yi tsayuwa irin ta mai daka ganin cewa an iyar da ko an isar da sakon Allah subhanahu wa ta'ala inda ya kamata a iyar saboda me ko dai kai ko kar kai inda Allah ya kaddara da wasu za ta je wallahi sai ta je sai ta je in fa Allah ya tashi isar da sako fa ta inda baka tunani sai sakon ya isa kawai sai a zo a sai da waya mutum ya zo ya sai waya saka Aisha a shi wanda yasa yake da wayar asali duk karatuttukan shi a ina yake aje su akan waya take tarawa shi ya zo ya sai waya MT ya je ya buda kawai sai ya ji karatuttuka yace to wannan da dan dadi bari in aje wannan wannan ma da dan dadi bari in aje shi wannan ma da dan dadi daga nan shi kenan me sakon Allah sai ya isa inda ake bukata shi Allah in ya tashi iyar da sakon sa wallahi ka sani ko baka sani sakon zai je
da kai da babu kai to inda wannan safinatu nuhi in Allah ya kaddara zuwan ta sai ta je fa kawai dai kai kokarin samu falala a wajen Allah subhanahu wataala kai kokarin sanya naka kasan kai kokarin sanya taka shiyar shiya ce wace bata karewa hannun jarin Allah subhanahu wataala baya karewa duk wanda ya sanya jarin sa ciki wallahi sai yayi nasara kajabin Allah yake gaba wa man yuqatil fi sabilillah wanda duk yaki yayi yaki dan daukaka kalmar Allah fa yuqtal aka kashe shi au ko kuma a ya galib shi yayi nasara yayi rinjaye kasaufa nu'tihi ajran azima Allah ce da sanin zamu bashi lada wacce take babba Allah ka girmama ladar mu wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah Allah yace wai me ya same ku ne ah me yake faruwa da ku ne ana kiran ku ku yaki dan daukaka kalmar Allah amma kuna yin kwance da kaya wal mustad'afina minar rijal tare da cewa akwai raunana raunana daga cikin mazaje aka ce raunana daga cikin mazaje ana maka magana kai tsaye tsofaffi ne ko dattawa ko tsahi ka gane ni su ake magana da al mustad'afina minar rijal wan nisa ga mata su kuma mata tun daga ta kasan su hatsaka tsake su har ta can koli duka suna da rauni eh wal mustad'afina mina me minan nisa wan nisa yake ne mata kaga su eh mata dukkanin su masu rauni ne ayat da ayar ta nuna maka can kuma Allah ke ga maka wal mustad'afina minar rijali mazaje raunana daga cikin su wan nisa mata dukkanin su su raunana ne wal wildani da yara kan kanana dama su ma raunin gare su shi yaro karami da shi da mace duka tafiyar su daya lallashin su ake yi haka kawai daga lafiya lami lafiya zai tashi bace lami lafiya zai tashi bace lami lafiya zaka zo ka kawo shi fitsari ka zo ka daddanza mashi wanka ka kawo abun kari ka bashi ka je ka dauko wata sabuwar riga ga dagalwar da kake ji da ita ka samu yace ba ita ba kuma akan wannan rigar sai dai bala'in da duk za a yi zaman ka lafiya ka dauko mushi wanda yake so in ba haka ba kuwa to wannan da aka samu shi ai munna da ita ai budu da ita je kwanta kasa ita burgima ai bai da asara kai zaka wanke ne me suke bukata lallashi to yadda kaga yaro na bukatar lallashi haka mata ke bukatar lallashi haka mata ke bukatar lallashi da lalama da lallami da lalama da bisannu a hankali to shi kuma namiji Allah ya jarauce shi da kaushi da tauri kikiu kenan da tsauri to ana bukatar kai din ka sauka daga sifar ka ta mazakuta ka zo ka zama mai laushi dan ka taimaka ka jawo ta a tafi tare idan ka ce zaka sa tsauri da tsanani to za a bata duka ne batawa za a yi duka zai lalace ne duka za a rasa duka ne me ake bukata shine ka zama mai saukin hali musamman ga mata ka zama mai hakuri musamman ga mata idan kana so ka gwada mazakuta ka cewa kai namiji ne kana so ka gwada jarumta ka cewa kai namiji ne to a cikar wannan so ya ci mutuncin iyalinka wani ya so ya ci mutuncin iyalinka to he ka gwada cewa kai fa namiji ne ka kwale a daku a ba hamata iska a goga gashin kirji alaji gaba da gaba su hadu eh ya mutsa gashin baki tama sahura mi ka zo cikin gida sai azauta da ita kake ta kuma je waje wani ya takata ta zo ta kawo maka ƙara cewa an takata ka zo kuma ka tabbatar da cewa eh takata akai aka ce in ka isa kuma kai wani abu kai kamar dai ta yi to ƙara in gani ka isa ya ƙara kifita da mari ce bai wala mujigi Allah ya isa Allah ya saka miki ina amfani ina amfani ka san baka iya me yasa kace ta dawo wallahi da wasu mazan ya ga maka in kaga jarumta su a wajen matan su ne amma ba su da ta kusa wa hakan ba daidai bane a tausaya wa mata a tausaya ma mene yara kanana Allah ya kira su kai tsaye al mustad'afin sannan a tausaya ma dattawa dattawa suna bukatar tausayi da jin kai
har kullum kana da datije to tausaya masa kar kai tsammani zaka ji magana mai dadi irin wanda ka saba ji a wajen normal mutum kar kai tunanin zaka ga aiki kyakkyawan aiki wanda zaka yaba da shi da ka saba gani a wajen mutane normal inda an ce mutum dakta ko ya riga ya Hausa to sai dai hakuri abinda duk ya ga dama zai fada ne abinda duk ya ga dama shi zai aikata kuma yana gani shine dai ni abisillillahi alladhina yaqulun wadanda su wadannan rauna nan suna nan addu'a su ita ce abinda suke cewa shine rabbana ya ubangiji mu Allah akhrijina Allah ka fitar da mu akhrijina Allah tsallakar da mu akhrijina Allah ketarar da mu min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha daga wannan bakar alqarya mumbunar alqarya wacce mutanen cikin alqarya suka zama azzalimi kaga ashe ba alqaryar bace ta zama azzalimi a alqaryar adh-dhalimi ahluha ahalinta ne suka zama azzalimi ahlu din fa'ilu ne lismil fa'ili qablahu adh-dhalimi suka ce waja'alna min ladunka waliya Allah ka sanya mana majibincin lamurra ta bangaren ka Allah muna roƙonka irin wannan addu'a Allah ka sanya mana masu jubbuntan lamurran mu waja'alna min ladunka nasira Allah ka sanya mana harai hanya ko tafarkin taimako ta gadda daga jalibinka ya ubangiji ta ala muna neman agajinka muna neman tallafinka muna neman gudunmawarka akan ababban da suka dame mu suka fi ƙarfin mu Allah ta'ala ka mana maganin su sai Allah ta'ala ya ce to ku sani fa alladhina amanu har kullun su mu'mine yuqatiluna fi sabilillah suna yaki ne dan daukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala walladhina kafaru su ku arna kafirai yuqatiluna fi sabilit tagut suna yaki ne dan daukaka hanyar tagutu wani ne tagutu tagutu duk wanda ya tsara doka ko ya shimfida doka ko ya shirye dokar da tazo ta ci karo da ta Allah subhanahu wa ta'ala wannan shi ake kira da tagutu saboda haka ku mu'minai faqatilu awliya ash-shaytan Allah ce ku yi kokarin yakar masoya majibinta al'amuran shaytan ne dalili ga dalili ne inna kayda ash-shaytani kana da'ifa haqiqa kaydi da shiri da tanadi irin na shaytan Allah ce yana da rauni makura matuka to me kake jira me kake fata me kake tsammani in ga cin nasara a wajen Allah dan uwa ka yarda da Allah ka yarda da ikon Allah Allah zai iya maka komai Allah ka iya maka Allah ya ce mene gaba Allah rahama alam tara ila alladhina qila lahum alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salata wa atu az-zakata me ya faru alam tara ayyuha almustami' ya kai mai sauraro ashe baka yi duba ba
ila alladhina qila lahum zuwa ga al'umumin nan wadanda aka ce da su kufu aydiyakum 'anil qital kenan kufu aydiyakum 'anil qital amma ba kawo anil qital ba aka ce ku kame hannayenku wa aqimus salata ku ci gaba da tsaye da sallah kada ka ci doba ka ji hujjar rike hannu a sallah ba ba haka take nufi ba ba haka take nufi ba alam tara ila alladhina qila lahum ashi baka ga waɗannan al'ummomin da suka so a da ba su dama su yi yaki suka ce yaki yaki aka ce a lokaci bai yi ba ku dai yanzu abin da ake bukata ta janibin ku shine ku fu aidiyanku ku kame hannayenku an qitali ghayrikum kenan kar ku kuskura ku yaki kowa diye da za a yaki bai zo ba lokacin shi bai yi ba to yanzu shikenan ya zo ne muna ganin ana cin mutuncin mu a ku tsare sallah ku tsare sallah yayin tukuna a iya sallah a fara iya sallah wacce ke da wahala yanzu wani in ka ga yana sallar hantsal batsal wallahi ko kai ke ma baka karba wallahi sumatullahi wani in ka ga yana sallah ko kai aka ce ka je ka sallame shi wallahi sai ka rage kudin da aka baka ka bashi Allah ɗaya ke ne muke ga maka wannan a kaddara kaddare bisa kaddara baka naira miliyan 1 a ce je ka kai ma wani ladan sallah shi sai Allah ya sa ayi sa'a ka zo ka iga lokacin da yake sallar ka same shi kan idan ka zai fara kan ta zai kan idan ka zai kare wallahi zuma wallahi baka yi bashi miliyan 1 ne saboda me saboda bata yi ba soshe soshe ya shigo cikin sallar karce karce ya shigo cikin sallar waige waige ya shigo sallar cikin sallar tunane tunane ya shigo cikin sallar ya bata sallar ya gurbata ta duka sannan dadin da a furgice yayi ta a rude yayi ta hargitse yayi ta ayamutse yayi ta laji in ma yazo bai ma san ma ya ma zai tsaye wa sallar ba kafa ɗaya ta kalli kudu ɗaya ta kalli ayo hantsal batsal bai san ya zai sallar ba bai sani ba in yazo zai bi liman sallah bai san ta ina ya kamata ya bi shi ba shin damar liman ya kamata ya tsaya ko hagu idan ya samu wani bawan Allah na sallah zai bi shi sallah sai ya zo ya tsaya hagu ayi ayi a jawo shi a dawo da shi dama ya ki yadda wai shi a kyale shi haka ya ga dama ba fa ganin dama bane ba fa ba fa ganin dama bane a yadda Allah ke bukata ake masa kuma ya gwada yadda ake yi kuma alhamdulillah malaman mu ba su tuta mana ba ba su rage mana komai ba sun gwada mana yadda ake yi muna cewa waɗanda suka yi gaba Allah ya jaddada musu rahama waɗanda ke da rayuwa da mu da muke tare da su Allah kamar arzikin cika da imani a matsayinka na mai bin sallah to wajibinka dolen ka ka bi tsarin da aka tsara wajen yin sallar ka zo za ka bi sallah ka iske wani na abu na to tsaya ta damansa ka bi shi ta dama yadda idan kana tsaye kana cikin sallah sai ka ji wani ya zo to kaga abinda za a yi kai ne za a kamo a jawo shi wanda ya zo da ya zo zai duba ya ga wake dama wanda ke dama shi za a yi mai shi za a jawo baya he jera da wanda ya zo kaga idan waye kana can he ka batta ka dawo bayan idan kuma a kai ne liman din wani ya zo ya tsaya dama ka aje waye ka kana nan sai ka ji wani ya zo ya tura ka gaba mun kula yi kakka cije a in ka ga ya ma na ce ya tura ka to dan sun ku ya dauki waye ka matsa da ita je ka gaban da waye ka kasi ma binnanci na rutse maka da Allah za su bayar maka su yan binni ne Allah dai za su bayar maka su yan binni ne daga maka a tura ka gaba kamar waye kawai su tashi da ita eh kace Allahu akbar ka ji shiru to ai dama shiryawa ake ɗaya za a turo ya zo ya daidaita da kai an ga ka aje waya
ya ka turo dai yazo ya daidaita da kai ana sallah ana sallah sai dan yazo idan dan yazo sai ya tura ka gaba shi ko sai tsaya bai ko sai dan uwan shi ya sujera kai ruku'u alaji kai sujudi ka dago daga sujudi ka ce Allahu akbar ka ji ba a karba ba to sun dauke ma waya ne fa ka gane Allah ya kyauta sai Allah sauka mun kula yi saboda haka akwai inda ake tsayuwa nan ne ake tsayuwa ana buƙatar cikakkiyar nutsuwa a wajen sallah sannan idan an yi ruku'u hannayenka akan gwiwa kakka yadda su kasa ma gwiwa su tsaya kan cinya idan suka tsaya kan cinya zaka irin tsayuwar raƙumi ka san tsayuwar raƙumi ya tsayuwar raƙumi take ya sadda amma ta ina ta baya ta kafafun gaba sun fi nime na baya tsayi za ka ga yayi slopin yayi baya baya to kakka irin wannan ka dora hannayenka akan cinya sannan karka yadda kuma hannayenka su wuce guyoyinka shi kuma zaka sadda ne saddawa zaka kai tsaye irin ta kangaru ake ce da shi ko me wannan babba da jaka ko babba da jaka shi yaya kawon shi suke shi kuma kafafunsa na bayan su ne me su ne dogaye sanbala sanbala amma kuma na gaba yan kananu in zai yi tsaye zaka ga yayi slopin ta gaba to karka irin wannan sallar dan uwa karka irin wannan sallar ka zo sallah ka wuce idansa ka wuce abin nan ka wuce guyuwa kaje ka kama kauri ba kauri ake kama ba wani ma saboda tsabar gwaninta har idan sawu wallahi ma idan kafa za ka ga mutum ya rike wai sujjada yake ba haka ake yi sannan idan ka zo ka iske liman na sallah duk inda ka cin masa daga nan zaka datsa nan zaka datsa ka dasa ka ci gaba duk inda ka cin masa daga inda ka cin masa nan ne zaka abin nan ka san wani na nan wai idan ya zo ya iske liman ya fara sallah ya yi raka'a biyu wai kafin ya bi liman sai ya fara me sai ya fara yin biyun shi zuru wai ya gama ya kare biyun shi wai liman bai yi raka'a ɗaya ba ya zo ya cimma liman a raka'a ta uku kuma abi da shi wai dan me wai tsoransa wai kai ya zama nawa wai ka kan liman ya sallame shi ya miƙe a saboda haka bari zo ya ci dani sai ya fara ramo sallar wallahi kuma sunan dabi'ar ba to wannan ba daidai bane kace sai ka rama sallah sannan ka zo ka cimma abin nan ina da tsuwa tare da kai ya ga sai liman ya yi raka'a biyu shi zai fara abin nan zur ya gama sai zo ya cimma liman sai a tafi tare wani kuma a'a lokacin da liman ya taso ya zauna shi ba zai zauna ba sai ya miƙe tsaye sai ya miƙe mene tsaye wai kai yayi ta zama dan uwa sallah fa yadda take haka ake yi ta wanda Allah ya ce wa aqimu salata ba cha yi wa sallu ba in cha yi wa sallu kawai ku je ku yi sallah idan ku ga dama kina wa aqimu salata a daidaita a tsaye da sallah wa atawu zakata kuma ku ba da zakka abin da aka ce da su kenan batu yaki ku aje ku je ku tsumayi lokaci wannan dai ake buƙatar ku me ke faruwa kwanci tashi ana nan lokacin abin da suka nema ya zo falamma kutiba alaihimul qital Allah ce lokacin da aka wajibta musu cewa ku fita ku yi yaki idza fariqum minhum sai ga wani yanki daga cikin su ya wayi gari ya shauna nas yana jin tsoron mutane suna jin tsoron mutane ka khashiyatillah kamar yadda suke jin tsoron Allah kai aw ashadda khashiya ka sun ma fi jin tsoron mutane fiye da yadda suke tsoron Allah subhanahu wataala wa qalu sai cewa sai kai rabbana ya ubangiji mu Allah lima ka tauta alaina alqital Allah dan me zaka ce mu yaki yanzu bayan riga an huce an samu kuɗi lima كتبت علينا القتال لم يكوجب تمني يا كيف لولا اخرتنا الى اجل قريب دم يا الله بزا دان دغا منا قفا با قال با مو داما زو وني لوكاشي دان كدا قل الله تشيني دسو دنيا تشي تي داما دنيا كي رودركو دنيا تشي كوكي سو با فاتن لاهيرا كذا مستو متاع الدنيا قليل
shi fa jin dadin duniya abu ne wanda yake dan kankani ai hukunnin hiya duniya karanta ne aqallu min alqalil hi duniya ce tafi kadan karanci wa ashiquha aqallu min aldalil mai san duniya kuma yafi kaskantacce kaskanci dan uwa kada duniya ta rude ka yar uwa kada duniya ta rude ki iya dade wanda za a gidan duniya na a samu shekaru 5500 an baka da yawa make ne an baka da yawa an baka irin da wadancan in ko ba a so ba ana iya baka 2500 kal wallahi wanda iska ta mai kada 500 ma baka samu shekara 500 ba ta samu wani ya ce kai 100 ma ba ta samu to alaji wai mai kamora ne cikin shekara 100 in tambaye ka mana mai kamora ka auna rayuwarka ka dauka cewa kai shekara 100 daga yaushe ka fara jin dadin shekara 20 misali lokacin zaka fara jin dadi amma har shekara 20 baka mallaki hankalin kanka ba ka san ciwon kanka ba dan abin da yake naka ma ne baka san yadda zaka more mishi ba dan kawai zaka yi tayi iya lokacin zaka fara sanin ciwon kanka lokacin zaka fara cin moriya ko cin gajiyar duke da ke kake da ita fa sai ka kai 30 fa zuwa 40 cikin shekara 10 nan da zaran 40 ta hauka ka fara jin ciwon gwiwa ka gane fa ka fara jin idanunka na maka zafi kana karatu ka ji idan kana ruwa sai ka hada da gilashi 40 ta fara cin ka ana nan gidan 50 gidan 60 gidan 70 sai a raba langa da kai shekara 70 to wai dan uwa yaushe ne kake jin dadin wai yaushe ne dadin yake a wani shekaru ne zaka ji dadi wallahi dan uwa baka da lokacin da ya wuce lahira indai kana bukatar jin dadi lahira can ne kawai kamata ka nema illa nasa addu'a bil mata'u dunya qalil Allah ce kaga masu rayuwar nan ta duniya ai kankanuwa ce wal akhiratu khairul liman ittaqa lahira ita tafi tafi dacewa a nema amma ga wa liman ittaqa sai ga wanda yaji tsoron Allah wala tuzlamuna fatila Allah ce ba za a zalunce ku daidai da fatil ba dan zaren da ke cikin kwallon dabino Allah ce ba za a zalunce ku wannan menene ya hana ku fita yakin tsoron mutuwa tsoron mutuwa eh tsoron mutuwa to dama tsoron mutuwa na hana a mutu kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malu kaga masu mutuwan nan da kuke tsoro kuke gudu mutuwan nan da ba ku san ku yi fa innahu mulaqikum sai ya riske ku haduwa za a yi gaba da gaba gaba da gaba za a hadu da mutuwa alaji kana tsoron mutuwa kayi a banza tsoron mutuwa bai hana mutuwa tsoron mutuwa baya hana mutuwa ita mutuwa ba ta taba cin maka ta baya ba a ta gaba ne ita ka ci kusa ake yi arba ake yi ko duk wanda ya ga maka cewa wai shi ba mutuwa yake tsoro ba wahala wallahi ƙarya yake mutum da wani ya tafi akan titi da yaji an ba da bom bom ya ji tirela za ta murkushe shi sai tsale fada lambatu kwata zai fada alaji ko da ko an sa roduna an menene wallahi yayi dai fada ciki rodi ya soke mashi cinya ya samu karaya a dora shi amma in ya mutu akwai matsala kila haka ne duk tsufan tsoho wai ya ce maka yana son mutuwa kyale shi kawai iwani ta tsoho da kullun ta ci ta koshi ba in dare dare kawai sai ta kira mutuwa Allah ji kamala da rahama shi ke ba wannan labarin tana kira me ne mutuwa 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 har ba ran nan wani dan jikan ta abin ya bata mashi ne sai to shi ke bari zai magana abin nan kawai ya lallaba ya riga ta dakin alaji ya fake ya boye can ta juya ta juya ta ce mutuwa ya ce gani ne sai ji kake tsohuwa ta yi gum alaji shiru
har garin Allah ya waye bata ƙara kiran mutuwa ba da ganin an gama kiran mutuwa alaji kai dai ayi sha'ani wallahi mutuwa sai an yi ta kuma gode ta ake wallahi ba a so amma dai sai an mutu sai Allah ta'ala ya ce aina ma takunu a duk inda kuka samu kanku yudrikkumul mautu alai da gamal kabir kene yudrikkumul mautu mutuwa sai ta riske ku kuna so ko ba ku so sai kun mutu walau kuntum fi burujin mushayyada koda ko kuna cikin gini wanda yake ingantacce an yalwata shi an wadata shi da tsaro a tambayi a bacha in ka ganshi je ka tambaye sai yaya lamarin yake a villa ba a taba bakin mummunan tsaro irin lokacin a bacha ba tsaro me suna tsaro to amma sai ga ta shiga har gida ta cimko shi ina malam Umar Musa Iraduwa ina malam Umar Musa Iraduwa cikin gidan cikin bila din aka fido shi ba kai ba inda zaka yi tsire ma mutuwa kawai shawara ɗaya zan baka in kana so ka da mutuwa ta riske ka ka je ka samu rami a maka kamar gaba dubu hakan nan ka shige ka sa a dade a sa sulf a rufe a bida suminti to yaya ka tsira ko ba tsira ba an kai kai ko tana can wannan shi ke ga maka shi'umci irin na mutuwa duk inda ka je tana nan shi'uma ce fa mutuwa ha shi'uma ce kuma soyayya wanda ake sa ma rai ita baya mutuwa ba shi ke mutuwa ba wanda ba a sa rai shi ake mutuwa Allah ka yamma da iyawar ka walau kuntu fi burujin mushayyada koda kuna cikin gini wanda yake ingantacce me buruji buruji shine gini kasaitaccen gini irin wannan da aka yi na America nan guda biyu nan da aka rusa wannan gine-gine bai nan da aka rusa nawa ne wace shekara ce 2011 ko 11 September 2001 ma'ana 11 ga watan Satumba shekara ta 2001 gine-gine ne waɗanda suke an inganta su iya inganci iya tunanin mai tunanin shi an ba su tsaro su ne cibiyoyin hada-hada na kasuwancin duniya amma da Allah ya tashi waɗanda ke cikin aka yi raga-raga da su tun ana lissafa mutum da suka mutu aka daina lissafi to wannan shi ake cewa buruji guda bin burujai ne burujai ne waɗanda aka zo aka rusa kuma shiri ne tsari ne wanda suka tsara sun shiri abinda suka shirya tsaf don su kawo hargitsi da yamutsi na tashin duniya a tara ma duniya hankali a dalilin wannan gine-ginen nasu da suka rusa Allah kaɗai ya san iya cutar wanda suka ma'aluma ta duniya aka shirya wani majigi wani shi Osama bin Laden aka shirya wani waye wani shi wani kamar da nan tamu ƙasa aka shirya wani waye shi waye shekau duk ƙarya ce fa haƙiƙanin wanda yake na gaske shine Muhammadu Yusuf shi kuma kaga da aka kamo shi ƙiri-ƙiri kafin a gurfane da shi a tambaye shi waye sa ka ya faɗa sojoji suka kamo lami lafiya suka miƙa ma wasu jami'an tsaro ya Allah suka miƙa ma wasu jami'an tsaro su kuma waɗannan da aka miƙa ma kawai suka lallaba suka ɗirka mai wuta haka kawai saboda mai sun san cewa idan har aka bar shi da rayuwa to akwai tubula za a yi tubular sarair sai aka yi mai sai aka raba shi da rayuwa aka kashe shi da suka kashe shi sai suka ƙirƙirwa shekau Sheikh Muhammad Ashik Abubakar Ashikawi yace shaka shi kakakakakakakau ya daga bindiga har ba sama
wai shi shekau waye taba ganin shekau waye taba ganin shi sai dai labari lokacin da kuma aka kare yayin shekau sai aka ce shekau ya sheka shekau ya sheka to ta yaya aka yi sheka aka ce wai ya kashe kanshi da kanshi eh tabbas ya shi kashe kanshi da kanshi tunda dama da bashi aka hada baki a cutar da al'umma shiri ne ma Allah ya sauka Allah ya shota wallahi idan ana so a rikita al'umma an san hanyar da za a bi a kawo musu rikici da firgici da tashi hankali yayi she ka ishara da idan ana fada maka sai ka sha mamaki yanzu ana hada baki da yaya a kashe iyayensu ko a kinafin iyayensu ana yi ko ba a yi to wanda ya bada hadin kai aka bashi kudi aka dauke mahaifinsa tunaninka dan ya je America ko Ingila ko Russia an ce zo ga wasu miliyoyin daloli azu ai urwazi a kasar shi ba zai bada hadin kai ba Allah dai ka samu cika da imani wa in tusibhum hasana Allah ce idan a cikin tafiyar da suke kai ta addini sai aka yi riba aka ci nasara aka samu manyan kudi ga manyan gidaje da manyan motoci ya kulu hadhihi min indillah kaji na ce alhamdulillah masha Allah tabarakallah ai haka Allah ke bugata masha Allah ai abu addini nan dadi fa wa in tusibhum sayyi'a idan mummuna ta rutsa da su fa yaqulu hadhihi min indika kaji suna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa da laifin ka ne fa laifin ka ne kai ka ja mana kai ka ja zaman hidi muka ba da shawara ga yadda za a yi saboda tsaba kafiya da naci ya kace sai kaza gashi ne da kake ciki sai Allah ce kul ce ni da su kullun da nagarin kullun da na banza duka min indillahi daga wajen Allah ne da kikkiawa da mummuna a hannun Allah suke samali haula'il qawm Allah ce wani ya samu waɗannan mutanen da layakadu ne fahun haditha ba sa ko kusa su fahimci menene zancin Allah subhanahu wataala to tunda sun kawo shi bahai sun samu mummuna kikkiawa su ce daga Allah ne haka Allah ke so idan kuma sun samu kansu a cikin mummuna su ce shi umcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja masa haka menene gaskiya lamarin Allah ce kai ka sani fa ma asabaka min hasanatin famin Allah dukkanin abin da ya shafe ka ne kikkiawa daga Allah ne ai tawfiki ne daga Allah Allah ne ya waffakar da kai ya datar da kai ka aikata daidai sai ya baka kikkiawan sakamako wama asabaka min sayyi'a abin da ya rutsa da kai na mummuna fa famin nafsika daga ranka ne al'amara bisu Allah ne ya datar da rayuwar ba sai ta aikata abin da yake aka san daidai kuma Allah ya jirabci rayuwarka wa arsalnaka linasi rasul Allah shi kai mun aike ka faka zama dan sako wa al'umma duniya kwata amma dai kyale mu da su wa kafa billahi shahida Allah ya sai zambe bada shaida na'am mai yabe rasul ku ji magana hanyar dai daya ce hanyar Allah ita ce ta manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yake ce ta Allah man yu'ir rasul duk wanda ya kyautata da'as sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi sau da kafa faqad ata'a Allah to hakika yawa Allah da ashe asalan da'atullahi tana nan fi da'ati rasuli da'ar Allah bata cika cikakkata sai an bi manzon Allah idan ka bi manzon Allah shine ka bi Allah kai tsaye amma idan ka ce ba ruwanka da manzon Allah kai ma kana da hanyar da zaka samu isa to kawai sakare ne kai ba wanda zai bar hanyar manzon Allah sai wanda yake sakare amma hakikanin mai wayo hakikanin wanda ya san abin da yake yi ya kula da haƙƙin sa da matsayin sa ba zai saki hanyar manzon Allah ba ومن تولى وان يجويا فا يكي ايماني دكا يكي مكا داعر التي فما ارسلناك عليهم حفيظا ارئرا وننم بما ايكيكا كذو ميس الرواء كنصوبا بطنك جيكا سايدو كتي سيكا غمي سيكي يا سيكي تواننن كما بايكي كباني شيسا امس ايكا نا الداعية كي انت كالداعية مغي انك نمي كرا بي دعوة bai kamata ka rika lekan gidajen mutane ba wai ka leka ka ga me ake in mutum ya tsone ma ido yayi daidai eh yayi daidai aka kawai ka bi mutane har gidansu kana leka wai ka ga me suke yi a in alayka illa albala wa alayna alhisab kawai kai dai isar kyale mu da su kuma arsalaka alaihim hafiza Allah ce ba mu aika ka ka zama mai tsaro akan su ba wa yaquluna ta'a kowa yin kuri ai mun bi ai mun bi ai mun bi ai mun bi kowa ma ya bi a ba fa kowa ne ya bi ba ba fa kowa ne ya bi ba fa akwai wadanda suna nan ba su bi ba suna cewa mun bi suna cewa mun yi da'a amma me ke faruwa fa iza barazu min indik idan sun fita daga inda kake bayan sun furta maka kalma ta yarda da aminci suna bari inda kake nan take bayyata da'ifatun minhum sai a samu wata da'ifa daga cikin su su kwana suna zance suna juya magana ghayra alladhi taqulu sabana abinda ka fada shi za su rika fada idan ka ce kaza su kuma su ce kaza ashe tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ake canza masa magana da rayuwarsa da rayuwarsa bai mutu ba da rayuwarsa bai yi wa party ba tun gabanin an yintakila ila rafiqil a'la tun gabanin yayin intiqali zuwa ga rafiqul a'la tun lokaci ake masa ƙarya ya faɗa abin da ya faɗa daban washe gari kuma abin da za a rika faɗa ya ce daban ina ga yau Allah ya kyauta wallahu yaktubu ma yubayitun Allah na nan na rubuce dukkanin abin da suke kwana akan sa na ƙarya da canza maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai dai fa a'rid anhum Allah ce kau da kai kyale su wa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah ka dogara ga Allah ka dogara ga Allah bayi a dogara ga Allah ba me in ba Allah ba babu wanda zai iya mana in ba Allah ba duk wani wanda ka rike ba Allah ba to zai kare zai zan babu wa kafa billahi wakila Allah ya isa ya zan wakili Allah ka zama wakilin mu Allah ya isa ya zama gatan masu gata Allah ka zama gatan mu Allah ce masu irin wannan matsala ta kawo rikici da shubha da tashin tashina cikin addini masu kokarin kawo zance daban da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta afala yatadabbarun alquran Allah ce shin wai ba sa tadabburin alqurani ne wai ba sa bibiyar alqurani ne sau da kafa su gane cewa walau kana min inda ghairillah ina fa qur'ani nan da daga wajen wani Allah ba Allah ya fito ba la wajadu fihi ikhtilafan kathira da an samu sabani mai tari yawa ciki
wallahi qur'anin nan ba da ba daga Allah yake ba to ba ta yi wa a yawan sa a ce babu tuka da warwara to amma da yake daga Allah ne idan kaga tuka da warwara to kai ka fara da ita kai ne dai baka gane ba je ka nemi masana su fayyace maka lamarin za su ce maka ai waccan ayar ba ta da alaka da wannan waccan tana magana kan kaza ne ita kuma wannan tana magana kan kaza sai ka kowace zaman kan take ba waccan ta warware wannan bane a'a dukka tafiyar da yace to kasantura alqur'ani daga wajen Allah ne ba wai ikhtilaful kathir ba a'a al-ikhtilaful qalil ma ba samu ba dan kankanin sabani ba ba samu ba ko kadan babu balle tana samu mai yawa وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به إنوا كنغونا آير إنوا مصامونا آير لكيو مكلت لكيو والله ثم تلاهي أبنك يتكين آير نشين كسن كسو جسا إند ترى تكين دلين بطن كرام الدنيا أبنك كرام الدنيا كو kusan kaso nawa 99 cikin 100 wannan ayar saba mata ne fitina ne tashin hankali kamar yaya jita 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 tushen ƙarya wane ya ji ga wane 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 lokacin da wannan zai faɗa ma wannan lokacin da za a zo a wajen na ƙarshe abinda zai faɗa ya sha bamban daban da abinda wancan na farkon ya faɗa yanzu yanzu mutum zai zo ya ce maka ya wuto ana yaƙi ana fitina ana rikici waje kaza aƙalla ya tsalle ko gawa za ta kai 70 idan kana da wanda ke da alaka da wajen in ka kira shi ya ce ƙarya yake shi mai ba sa da ƙarya yake shi mai ma sama ana yi ba kuma yana cikin gari akwai wani matsala ko babu to halin da muka samu kanmu a ciki kenan yau kowa ya zama dan jarida tare da cewa jaridar nan karatu ne mai zaman kansa akwai maganar da ba a buƙatar ajita yadda take sai an dan rage ta saboda me saboda zaman duniya lafiya zaman al'umma lafiya akwai kuma magana ake buƙatar a kunzuma ta a ruruta ta a kamba mata ba ta kai can ba a kai ta can saboda ana so sakon ya isa dandane na daga ka'ida na aikin jarida mutum in ya ga an kashe goma ba zai faɗi goma ba ne ba zai faɗi goma ba to in ka ce an kashe goma to kai fa'ida me ka samu su waɗancan da ka gaya musu an kashe goma me suka ƙaru da shi in bai cin me baƙin ciki da damuwa da haushi su tashi su ce sun ɗo mataki kwanan nan wani gini ya ruta a Lagos bene ne mai hawa 21 hawa 21 kai kai na kaɗan hawa 4 ko 5 sai to ko kake wai kai mai kuɗi je ka Lagos ka gage da gidan alaji bene mai hawa 21 yayi collapse ya zaune ƙasa haka ya hade fa rijib wancan na ɗaya ya danne na wannan wannan ya danne na wannan haka har na ƙasa haka ya zauna yadda ka san curi-curi na fura in ka tashi mai kake mai ka ɗauko wannan ka haɗa da wannan ka wannan ɗuwa wannan ka matsa in ka haɗa guda 20 za ka ga sun dunƙule sun zaume to haka fa benin fa ya zaune fa kuma mutane ne ciki su yi ta huɗa da hada-hada da kayya-kayya a ciki kuma kai da kake ganin kana da arziki ko ka tara ko ka guje mutuwa hada wanda yake da benin yana ciki shi mai benin shi kan shi mai dukiyar mai gidan yana ciki jiya ne ake cewa an samu nasarar fito da gawar shi
an fi dogawa shi je ne ko shekaran jiya yana ciki Allah samu na ganewa to amma labarin da ke yaduwa jin wannan benen ya roshi Allah kadai ya san irin labarin da ake yaduwa jita jita ce kai ai waje mutum 300 su mutu kai ai ina ai Allah kadai ya sa da su ita kuma a hukumance har yanzu na magana cewa akalla ana saran mutum 39 ne ko 36 din tsakanin namanta wanda ake saran su mutu to tunanin ku za a fito a faɗa muku gaskiya abin da ya faru ne su bayane sirri ne me yasa aka intelligence me yasa aka yi waɗannan al'ummomin saboda su kula da tsaro ne su ba wa tsaro kariya labari ba a buƙatar ya fita sai da gaske to nan Allah ke ga maka ɗabi'ar al'umma ɗabi'ar mutane da ta ja musu tashin hankali shine wa idza ja'ahum amrun min al-amn idan wani al'amari wani labari ya zo musu na aminci aw al-khawf ko kuma tsoro maimakon su tsaya a ji daga bakin mai ita a'a azaubin sai a ci gaba da yadawa sai a ci gaba da daidaitawa yanzu fa kana tafiya da zaka samu accident da machine maimakon aka maka gudu mahaifin an dauko waya kawai ya dauka mota zaka ga tai accident alaji mota maimakon al'umma su taimaka haka kawai an dauko waya ta ga mutane kwance cikin jini amma ana daukar su hoto ana tura ma duniya cewa an samu accident waje kaza yanzu dai gashi dai ina kallon kallon mutum 30 da su kwance mai kai wani da ka ganshi kwance wallahi ba mutuwa yayi ba Allah ba su ma ce da an dauko lokaci zai dawo haka ne ko ba haka ba kai ai dinga yadawa a dinga yayatawa idan wani al'amari na jin tsoro ko al'amari zaman lafiya ya zama al'umma azaa'u bi daga nan aka samu al-miziya radio ta ka al-iza'a kafa yada labarai gidan radio sai su dinga yada wannan labarin Allah ya ce walau radduhu ila ar-rasul da dai lokacin da labarin ne ya zo musu sun mayar da haƙiƙai labarin nan zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ila ulil amri minhum ko sun mayar da batun zuwa ga ma'abota ƙarfin fada a ji daga cikin mu'mine waɗanda suke bibiyar tafiyar ƴan uwa na mu'mine la'alimahu alladhina yastanbiqunahu minhum da waɗanda suke bin diddikin labarin sun gane haƙiƙanin zancen me ya faru a karatun da aka yi na dutsen ma ne ko karatun dutsen ma me aka dinga yadawa ai ki dinafo da mota kaza an dauke yan kaza an kwashe yan kaza mutanen gari kaza an dauke mutanen gari kaza an dauke mutanen gari kaza sai daga baya ta bayyana karare wani shedani ne fitar da wannan bayanin ba ai komai ba ba ai ba mutum dai ba dauka ba kuma akan mimbarin kasa fa akan mambari na wazin kasa ya hau yayi kuwa da shele cewa an samu matsala jima inna lillahi an dauke su kai kankace me kike labari ya duk kowa ya ce ai yan gari kaza ne ai yan gari kaza ne duk in ka buga ya ce a ga sun sauka lafiya yan gari kaza ma sun sauka lafiya yan gari kaza ma sun sauka lafiya alhamdulillah ba matsala komai ina wancan labarin aka samu shi wani shedani ne ya fara da shi kuma shi wanda aka kama labarin da yaji labarin da zuwa ya nemi masana waɗanda ke min diddikin labari ya abi kanin bayanan ai dukkanin garin da aka taso daga garin da aka taso aka zo wannan dutsen mar akwai shugaba na wancan yankin ya kamata akwai contact din shi za a tambaye shi yaya me ke faruwa da yankin to amma kai baka da komai baka da ilimin komai ka san komai game da tafiyar mu ne kawai ka zo ka shirga kokari a cikin al'umma Allah ya sauka walawala fadlillahi alaikum wa rahmatu Allah ya ce in bai cin falalar Allah da rahamarsa akan ku lattaba'tumush shaytana illa qalila da kun bi shaydan ku duka sai yan kadan daga cikin ku ki ba za su bi shaydan ba Allah ka samu daga cikin yan kadan din nan wadanda ba sa bi mazuga irin ta shaydan da rudi irin da shaydan yan uwa a zama yan uwa din da gaske
a rike yan uwantaka ta imani, ukhuwa imaniya a rike, a ƙara jajircewa, a ƙara kokari, a ƙara bada himma da kwazo. Lalle lalle mu taimaka ma yan uwan mu ta dukkanin abin da suke bukata na tallafin mu da agajin mu. Kar mu zama masu kar mu zama masu san kan mu kawai, kan mu maka sani. Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka. Sallallahu alazim. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka da kake bukata. Iyayen da suka yi mana sunan zuwa nan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arziki cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jara hannu karami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo su ci gaba. Ko ɗalibai da muke musu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zuwa cikin shagon haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu, Allah ƙara musu. Yan uwa da ake musu bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman su ta alfahari, Allah ka masa dukkan mu ne. Mu karanta salatu annabi tare da istighfari da Fatiha. Abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.